shigo wannan jiha ta Edo yau kuma cikin ikon Allah ga mu a wannan gari na Uromi. Mun zo da kan abubuwa da suka faru 'yan kwanakin baya marasa daɗi masu tada hankali. Wani abubuwa da suka faru ba su da daɗin ji ba su da daɗin gani. Kuma muna addu'a kada Allah ya maimaita mana. Mun zo kamar yadda kuka sani gwamnan wannan jiha ta Edo wanda dan wannan guri ne dan wannan gari ya yi takanas ta Kano ya je har Kano ya yi mana jaje ya yi mana ta'aziyya. Kafin ya je Kano ya ɗauki matakai masu ƙarfi masu ƙwari na nuna rashin jin daɗinsa na yin ta'aziyya na rarrashi ga dukkan al'ummanmu da suke a wannan gari da suke a wannan jiha. Wannan matakai da ya ɗauka dama akwai kwamiti wanda mai girma gwamnan jihar Kano ya kafa, injiniya Abba Kabir Yusuf ya kafa kwamiti a ƙarƙashin jagoranci na mu zo nan mu yi jaje mu yi ta'aziyya. Wannan kwamiti mai girma gwamnan jihar Edo Senator Monday Ofebelo ya ce a yi masa haƙuri, yana son ya je Kano da kansa. Ya je Kano da kansa ya shiga lungu da saƙo, an tarar da iyalan wannan bayan Allah da suka rasa rayuwarsu, an tarar da waɗanda suka yi raunuka, an tarar da waɗanda ma Allah ya tsere da su da ransu babu rauni. Ya je ya yi jaje, mun karɓi jajensa, mun girmama jajensa, mun gode da ziyarar da ya yi. Shi sa yau ma muka taho domin mu zo mu jajanta muku a gida, domin nan da kuke harkokinku nan ne gidanku. Mun zo mu yi muku jaje, mun zo mu yi muku ta'aziyya, mun zo mu taya ku alhini na abin da ya faru. Da mu da ku mu ci gaba da addu'a Allah ya zaunar da mu lafiya. Wannan ƙasa Allah ya zaunar da ita lafiya. Mun yi sha'awa ƙwarai, na yi sha'awa, na ji daɗi yadda na gan ku a nan birjik cinkus, kowa yana harkar neman abincinsa. Wannan abin sha'awa ne ƙwarai da gaske. Wannan zaratan matasa namu kowa ya fito daga gida don neman halal. A ci gaba da ba hukumomi haɗin kai, a ci gaba da ba wa gwamnati haɗin kai yadda zaman lafiya zai ci gaba da samuwa kuma kamar